A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu. Garizoli cafe manya kusha, Garizoli cafe yara kuma kusha. Nawa ne na gine kowa zai iya sha, namu ne na kune abin mu ne mu sha. Rizoli cafe, Rizoli cafe, Rizoli cafe, ni sai Rizoli cafe, Rizoli cafe, Rizoli cafe, Rizoli cafe, sirina ne na boye. Rizoli cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala. Rizoli cafe shine na ɗaya. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kore har gidan samba uwar gida. Bani dahir kore, mun zo da dahir kore. bani dahir kore, Kuma karbi dahir kore. ki bani dahir Na kore, zo in baka dahir kore. mun batun dahir Ka kore. ji dai batun dahir kore. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir kore alfaharin matan gida. Lallai dahir kore na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kore har gidan Mutanen Kano ta damu, sai dahir kore. dan mutanen Kaduna ta mu, Sai dahir kore. har mutanen Jigawa duka, Sai dahir kore. Katsinawa. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Gabawa 'yan Kebbi ma. Sai dahir kore. Dan Bilaluwa, da ganin wannan jere na akwatuna dole in gamsu da bayananka. Sai dai dan Bilal kamar za su yi tsada. In dai wannan ne, karkara mu da ni. To yanzu wanne ne helokin? Ai ga helokin can. Dan Bilal, yau ka gama faranta min rai. To maza ka je ka ɗauko amaryarka. Dan na ga abayoyi daidai da amare. Ka zaɓa mata guda 10. Tsaya Maryam, idan mun gama sayayyan nan nima na ga abu ina so. Allah da Fatima? Sosai. Menene? Gaya mini shi. Akwatin Hello King. Akwatin Hello King. Algazar kadai zaka iya samun shi. Kaf Nigeria. Gurare kamar haka. Hello King, Zurat da Haji Camp Kano. Isa Kaita, opposite GSTV office Kaduna. Chechenia Market Kaduna. Algazaru a baya. Bekaji Road opposite Unity Bank, Yola. Algazaru gidan abaya da akwatuna na zamani musamman ma Hello King. Assalamu alaikum. To, ni Alhaji, Eh. ka yi kyau. Allah ko? Haba. Gaskiya dadi ka haɗu. To ai ko ina haka ne. Kin ga dauke mu hutu, dauke ni wudi da rabin ran tun da haka ne. Kai, Daddy Cup. To za ki ga na kyau. Bari in yi muku da tawa. Daddy Kalli. Kai. Zaituna sunan wata ƴa. Allah to ku irin wannan wayoyi na kuma ba dole ma hoto da kyau ba. To waya ce kudinta kamar za a bude shago. Daddy wannan ba mai tsada ba ce, KXD ce. Wayoyin KXD phones na da dukkan facilitin da manyan wayoyi suke da shi, ga kuma sauƙin gaske domin da 'yan kuɗi ƙalilan sai ka mallaki wayar KXD. KXD phone na da kyamara mai fidda hotuna da bidiyo mai quality gaba da baya. Amma kuma ga hoton yayi kyau haka. Sabuwar waya ce da aka yi ta domin huce takaicin masu son mallakar wayar zamani. Wayoyinmu na da screen mai kwari wanda baya saurin fashewa ga kuma riƙe caji. Ai lalle na ga alama. Kuma ga ta da ƙarfin network. Nemi wayar KXD phone a yau domin shiga sahun masu riƙe wayar zamani. Ye, domin sayan ɗaiɗai ko tsari, ku tabe mu a shagunanmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Daddy, mommy, selfie. KXD! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun.
Ina su Umma, ina su Hajiya? Sun tafi FMK. Ina ne FMK? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB way. Da gaske ne wannan ta yi sayayya nan bai fi minti 20. Sahajiya an ji kunya. Sahajiya barau sassatau. Sahajiya ba da ta ido. Ina ruwanka? Ba nake alaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su. Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce? Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin parking. Kuma suna da branch ya kai guda 4 a jihar Kano. Shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne gwammaja kusa da asibitin kashi. Wannan aikon samun mutu tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen ita ma ta bamu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a. To shikenan mu je. Ba kuma. Inda dan wannan ne? Ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta. Domin FMK duniya ce. Ya Allah! Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Barauniyar Amarya, barauniya mai sace dukiya, ta sace zuciya namiji na ta barauniya. Safari baki da ja idan ya zo a launin ja ka ji ja da ka faɗi ta ja ba hujja ta ja komai ƙarfi na hujja ke ya ta waiwaya. Ta zo da shi to an gamo da sharri na zama guri daya. Ta wasa aka yi furta tana yanka a makarfa, kaifi na aka yi fa hasken sakama da azurfa, don kaga azurfa tana da kyawun haske na aka yi fa yana da zafin yanka, zakin karan rake mai sha maye yake, soyayya gurin fakewa ga mijin barauniya. Jamila, wai ki yanzu dan Allah dan Annabi a rayuwarki, har yaushe zaki daina janyo mana abin magana? Ni fa wallahi umma da sanda kika ga na ya faɗa taɓa na akai ni raini ne ba na so. To yanzu ko an taɓa ki me ya riba yin rigima in har ba za ka yi nasara ba? Kamar dai ɗazu, kin ga mutanen nan masu ɗamara ne, idan na bar su sun tafi da ke wa muke da shi?
da zai je ita ho da ke. Umma muna da Allah mana. Allah shine zai taimake mu. Allah fa baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa. Ki rage yin rigiman nan. Ki tuna fa kullum girma fa kike yi. Haka ne. Ki sani cewa wata ran fa aure zaki yi. Shin yanzu kin yi aure mutane su rinka goranta miki abin da ya faru a baya? Kin ga babu daɗi kuma wannan abin ba shi da kyau. Umma kowane gauta fa ja ne, kowa da matsalarsa da abin da ya dame shi. Kai Jamila, Allah Ubangiji ya shirye ki. Kullum fa girma kike yi, amma ina takaicin kullum ke dai sai dai ki rinka shiga jeji. Baki san irin wannan halayen naki abin da za su janyo miki ba yanzu. Amma ba lalle ki sani yanzu ba, sai dai nan gaba. Umma, yanzu dan Allah dan Annabi baki kike mun? A'a, ba baki nake yi miki ba. Ki sani cewa duk abin da mutum yake yi a rayuwarsa, mai kyau ko mara kyau, sakamakonsa sai nan gaba zai karɓi abinsa, wallahi. Jamila lafiya? Gidan suruki zan je. Menene yake faruwa? Lafiya lau sai na dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya Allah ya shirye ta. Yarinya kullum kina girma amma kina cin kashi. Ka Allah ka shirya. Kai. Me faru? Wallahi wani abu na tunani ban dariya. To, me kenan? Kawai tunani nake yanzu fa. In nayi aure sai ga wata karamar yarinya tana juya ne na take so. Wataƙila ma in shigo gidan ta ce ta aikin ta ce in siyo mata abinci ko na ba ta ci abincin gidan ba. To ai wannan shine girma ai. A kai ba wani girma. Ai kawai girma abin da na bari a gida ai amfani da shi. To amma wani kawai yanzu na dawo a gaji sai a ce za a aike ni. Haba da Allah. Kai kaga matsalar ka kenan ko? Wai ka san me yasa ma na kawo wannan magana? A'a. Nasir na da shi. To, Nasir kuma? Kwarai kuwa. Na ce masa ina zuwa. Wai matarsa ce wai ta ce ba ta ci abincin gida ba. Wai ya siyo mata shawarma na ce aiken kama aka kenan. Kai to kaga girman kenan ko? Wannan shine girma. Ya ga abinci ka da ake ka sai wani shawarma. To in baka yi na gida ba wallahi zaka je ka yi na wata katuwa a waje. Ai dole sai ka tsaya ka yi mana gida. To dama na gidan ana musu amma dai wallahi lamarin yaran na ga yarinya karama ta kankanuwa tana ta juya ka a gidan aure. Ni abun ne. Kai wallahi baka da dama mutumi da. Wai ka san Hajiya ta matsa min ta dage sai na nemo mata na aure. A to me a ciki ka nemo matan mana? Hajiya ta yi magana ko ai kai. Shikenan Allah ya kawo kai ba ka nemo ba kai kuma fa. Ba ai kai ka bi da girma ai ka bi da tsufa. Ba wani tsufa. Allah ka bi da tsufa. Ba kai ma ai babban karami ne duk ta kurewa kai. To ya zaki. To bari ka fara yi tukunna. To kai da zaka ce kai ma ka nemo su hada da hannun ka a lokaci daya. Kai bari dai ka fara yi tukunna. Bari a fara bin magana Hajiya. Ga wai yarinyar nan da ta shiga kullum kofar nan ta yi ne? Ga dukkan alamu fa haka ne. A buɗe kofar nan ko mu ɓalla ta fa. A buɗe ko mu ɓalla ta. Hukuma ce. Kai haba ofisa. Yanzu wannan kofar ku zo kuna bubbuga an ku karya ku ce me? To ai ba kofa ba ma ke kanki ma za mu iya ɓalla ki. Sorry ofisa. Ai wallahi ko da girgiza kunna ta fi magarya. Sai dai mu ɓalla juna dai. Haka kika ce? Ke amma baki san doka ba ko? Ita ba sata ba, ita ba kidnapping ba. Kun zo sai bubu kofa ta me tai wai? To ke kin san me tai ne? To faɗa min me tai. Magana ce ta waya. Waya aka sata, aka yi tracking kuma aka gano tana nan gidan. Aka sata? Ƙwarai kuwa. Ko kuma za mu iya tafiya da ke a madadinta? Ina zuwa dan matsa.
Ruki buɗe ni ce. Buɗe kin ji? Yanzu Ruki ke garin yaya kika bari haka ta faru? Wallahi ban sani ba, ni kawai siyan wayan na yi. Na sani. Ni yanzu babban damuwa na shine idan su mama suka ji wannan kes ɗin ban san me zan ce mata ba. Haka ne, amma yanzu ina su maman suka ji. Sun je biki. Wai a gurin wa kika sai wayan nan? Sadi, a gurin Sadi na siya wayan. Wani tsohon saurayi na ne, yana matukar so na. Har ka waya yake kenan? Dan jagwal ne. To, sai ki wuce mu je aiko? Ina, ba dai gurin 'yan sanda ba. Gurin su mana. A'a, kin san tsoron su nake ji. Ina nan fa, ba zan taɓa bari su tafi da ke ba. Mu je. Yawwa, sai ku wuce mu tafi ko? Yalla bai. Allah Ruki bata san wayan nan ta sata bace ba. Magana ce fa aka yi ta tracking. Kuma sannan mun gano a nan gidan take. Kuma ki ce mana ba ita bace? Yalla bai dan Allah in ba damuwa roƙe ko ta alfarma. To ai kaji, ke ɗazu ba ke ce ke mana wani predator kaman kin fi ƙarfin doka ba? Wace irin alfarma kuma? To ai yanzu da ta wuce yanzu magana yanzu ai. Oh, kin san ko kenan. Ofisa. Dan Allah nan da minti 30 ku ba mu wannan alfarma za mu kawo muku wanda ta sai waya a gurin sa har kofar gidan nan. Minti 30 kika ce? Ba damuwa. Mun gode Allah bai. Mun gode. Ba damuwa, muna jiran. Wai ke Ruki me ne kuka haka? Jamila ji nake kaman zan mutu. Ke wallahi kin cika tsoro. Dole na ji tsoro wayan sata ne fa. To, kwantar da hankalin ki juyo ki ji. A gurin mama kika ce kin sai wayan nan? Gurin Sadi. Yanzu za mu warware al'amarin. To ta yaya? Ba kin ce na matuƙar son ki ba? Ƙwarai kuwa. To ki kira shi a waya. Ki ce masa ki mishi na fulawa ya zo ya karba. Kin ga kes din zai juya ya koma kan shi kenan. Yana zuwa sai su ram da shi. Kuma haka ne fa, saboda yana da son wainan fulawa sosai. Last time ma da na je wajen shi na ga wata ta kawo mai wainan fulawa. Ki ce kwaɗayayye ne. To za ta haɗe da shi. Shikenan. Ki san wani abu? Ni fa ji nake yi kamar na hau saman sabis na faru. Saboda me? An faɗa wa duniya Ruki ta fara sona mana. To ai da tun da ina son ka. Kina sona amma kuma ai baki taɓa gaya min ba. To ai idan na faɗa maka raina na za ka yi. To amma na yi mamaki ta yadda kika fara sona har da fara min hidima da wuri haka. To ai ana maganar hidima kafi na yin hidima ai. Ka ga wayannan ce fa. An gani? Kin san abu? Wallahi wayan nan da a ce na san wannan ranar za ta zo. Wannan waya ba zan sayar miki ba, kyauta zan baki kawai. Amma duk da haka fa zan dawo miki da kuɗin ki. Ta wannan wayan kusan kyauta ma ka bani, saboda inda a ce sayarwa za ka yi a kasuwa da ya fi haka. Duk da haka dai kyautar da zan baki gaskiya. You are under arrest. Me nayi? Wannan wayar ta hannunka ta sata ce. Da fatan kina recording din maganar da aka yi. Yanzu ma haka wayan na kan recording. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai na fulawa ta ja min masifa. Na shiga uku. Jamila, na gode sosai fa, na gode sosai ƙawata. To, idan ɗaya daga cikin mu zai shiga matsala wani ba zai iya taimaka masa ba, kin ga wancan ai bai da amfani kenan ko? Haka ne kuwa, bai da amfani. Na gode din mi din. Ke dai kawai ki kula. Ki san inda zaki ringa siyan kaya, saboda kar ki je ki ƙara fada irin wannan matsalar kika fada. Wallahi ƙawata. Allah sarki Sadi. Allah sarki Sadi ko? Ai kin sani kin bi shi kun tafi. Ƙawata ni kin san ina tsoron 'yan sandan nan, ban san ma zuwa gurin su. To me abin tsoro a gurin ɗan sandan? A ni kin san ina tsoron su wallahi, ni na gan su ma tsoron su nake ci. To idan suka kira ki tunda ba laifi kika yi ba, sai ki kira ni sai mu je tare. To ba matsala ƙawata, na gode sosai. Mu je. Baba, wai ya ake ciki ne?
A'a. Wai dariya ma kake mu? Ba dole ma dariya ba. Jibiyan da duk ka shirye ka nutsu. Ka zama wai responsible mutum wai kai ne yanzu kake wuni a gurin sana'a. Gaskiya aure yana gyara mutum. To kai baka ji me kace ba. Aure fa. Ai aure shi yake zuwa da rayuwar mutum sauyi lokaci guda. Kaga mutum ya canja kamar da yanda da ka san ni da kai da bambanci. Ni fa yunwa nake ji ba. Yunwa kake ji? Wallahi yunwa nake ji. To mu je gidana ka ci abinci. Ba zan je gidanka ba. Sallah in je in ci abinci a gidanka kaman gori. Kai, kai fa wani zubin banza ne kai wallahi. Kai. Na ji amma dai ba ran je ba. Okay. Yayi. To, ni ba ran je in samu abinci na ci. Ka zuwa kuma? Abinci zan je in ci mana. Okay, to in ka je ka gaida Hajiya. To an gaya maka gidan Hajiya zan je in ci abinci. Kai ma? Zan je nemo abinci na in ci. Ba dan je gidanka ba kaman gori. Na san sai dai ka nema da amma kai dai yanzu ai ina. Wani an dage. A ci gaba da dagewa. To, shikenan. Ina zaki je kuma? Gurin Laila zan ci. Kai, aikin kenan kullun dai. Mama kenan. Jamila, ke da kin kullun ki natsu, ki san inda zaki dosa ko? To ba ki ne mun addu'a ba? To yanzu ina yi miki addu'a ba sai kin natsu ba sannan addu'a ta shiga jikinki? Ni dai na tafi mama sai na dawo. Allah ya shirya. Allah ya gyara ki dan ne. Okay, ina cikin gurin. Za ka zo ne? To Allah ya kawo ka lafiya. Okay, I'm coming. Hello, ya ka karaso? Okay, to no problem. Bari mu fiton shigo da kai. Sai no problem. Baiwar Allah lafiya? Lafiya ma kake tambaya ta? To kafin ka fita ka gaggauta biyan su kuɗin su. A'a. To kuma me ruwanki? Ka dalla fan baki kamar ya ina ruwana. Ciwon ya mace ne dan haka dole in ce ka biya su kuɗin su. Ka ci abinci kana kokarin ruwa ka ce ba zan maka magana ba. Wallahi ƙarya ne. Ki ji mu da mace to kamar ya ai wanda zai biya kuɗin zan je gurin sa yanzu in shigo da shi. Ka dalla fan baki idan gaskiya ne ba cutar su kake so kai ba. Tunda ya zo ka ce masa ya shigo mana. Ke ba a hankali ni fa ba matsayaci bane ba. Ki kalle ni sosai sama da ƙasa. Idan kana so tabbatar kai ba matsayaci bane ka je ka biya su ka kawo min rasiti. Lafiya ne yake faruwa baiwa Allah ya kai. Ina fa lafiya. Wannan bawan Allah abinci yazo ya ci zai gudu ya bawa mace gurin asara. Ni kuma wallahi ina kallo ba zan bari a zalunci mace ba dan haka sai ya biya kuɗin kafin ya fita. Awon Allah a garin yaya? Wanda zai biya kuɗin abincin ne fa yanzu je shigo da shi. Kaga shikenan yanzu ba damuwa. Duk ba abun hayaniya bane. Nawa ne a kudin abincin? Ina bill din. Tanke ne kawai. To ba ni sai in biya. Shikenan nagode.
Ashe ma matsiyaci ne kai. Je ka da kunyarka, danyawa kawai. Kai. Gaskiya baiwa Allah kin iya rigima. Kin burge ni fa. Da gaskiya? Sosai ma kuwa. Saboda ai samun mace mai irin confidence ɗin yana da wahala. Hello? Hello Jamila. Wallahi kin gani ina ta sauri. Wallahi motar ce ta tsaya min akan hanya. Kina ina? A to kawai ku shigo ta Lami da Christian mana ina tsaye akan titi. Ku hauro Lami da Christian kuna haurowa zaki ganni akan titi. To bari mu fito. Ni motar nan ma da wannan bata min ran da take yi ma ai da ma ni da zan samu ma wanda zai bani 100 ma ai bashi ita zan yi kawai ma ni huta wallahi. A gwara min 100 da wannan motar yanzu. Kawai mutum kana tafiya mota ta ringa baka matsala irin wannan. Yau Allah. Yau Allah. Ki zo in kai ki a motata ba. A bana bukata. Okay. To ba nan baki. Ban haddace ba. To shikenan ba nawa ki san sa miki ta. Salon ka ji dadin guduwa da ita? Baiwa Allah kenan. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Crema. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Crema ga kuma Rizoli Cafe. Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Baba Dan Audu, ba goshi bane kake ɗaukar yaro tsokar nama? An kaɗe ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo Dan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir Spices shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shi ne dalilin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidan ki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Me muna ku a yau? Dahir Spices. Shi ne sirrin gida. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki dan san uwar gida. Lafiya? Baba na ka kura min ido kana kallo na? Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ne ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo? Baba? Zo nan.
in dai abaya ce gidansa ka zo. Kin ga ta nan za a samu irin taka? An ta Aisha. Mero? Da mun kina nan? Ina ta ganin update ɗinki na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntune na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na. Wai dama kun san juna? Na ji ƙawata ce. Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita. Okay. Domin samun abayoyi masu sauki, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited. Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Haji Kam Kano. Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited. White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi. Malam Jumana. Ke faruwa ne? Ban gane ba. Ina za ku jiya naga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri. Ban gane. Biki za ku? Ai, sabon wanka kenan. Au, sabon wanka? Kwarai kuwa. Ina zan samu. SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa kasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauki. Ku hanzarta garzayawa kantin kwari gidan gwamnan Maradi shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi sayan ɗaiɗai ko sari. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Me ya samu motar nan? Wallahi ke dai kawai barin motar na wallahi tana samun ciwon kai wallahi tallahi na tsanin motar nan. Gyaran yayi yawa gaskiya. Wani kira baka nike? Laila. Laila. Wallahi. Me haka? Me yake da munta ne? Asma ce ta tashi. Subhanallah. Ai kamata yayi mu je mu kai ta asibiti. Kinga, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same ta insha Allah. Kwantar da hankali na kuma ta yaya hankali na zai kwanta kana gani an wuce da ita ko numfashi da alama ba ta yi. Ai kike da mu insha Allah hakan ba yana nufin za ta rasu bane. In Allah ya yarda. Likita lafiya? A jikinta da sauki. Sosai ta samu sauki har ma ta samu bacci. Alhamdulillah amma fa doctor gaskiya na ji daɗin jin wa'annan kalaman. Yanzu za mu yi zuwa mata magana? In ta samu mu bacci kada ku tada ita yanzu a bari zuwa anjima. Domin ita asuma cuta ce wadda idan ta taso wa mutum lokacin da ta taso ana so mutum akwai inshela kusa da shi ya amfani da shi da gaggawa. To rashin ta ne ya bata wannan matsalar. Domin duk masu fama da asuma suna yawan yawo da ita. Haka ne doctor amma ka sani yanzu ina cikin farin ciki ba na ganewa zan yi ba za dai a kula da ita insha Allah. To da Allah a kula sosai domin kula da lafiya na da matukar amfani. Shi yasa muke ba da magungunan ta ingantattu a nan al-Yusra insha Allah. Masha Allah, masha Allah.
ba matsala ku batta kin ga fa- sai zuwa an jima sai ku shiga da gaske. Doctor dole ya kamata dinga kiyayewa. a insha Allah a rika kiyayewa kar ku yi wasa da lafiya To shi. lafiya domin ita ce Za a kiyaye insha Allah. Kin gani dama na gaya miki. Da alama fa kina ji da wannan kawar taki. Yanzu kai dan Allah idan ban ji da Laila ba da wa zan ji. Ita din farabin rayuwa ta ce. To Allah ya ba ta lafiya. Amin dai. Lafiya kuma wannan kallon? Amma dai ina ganin anya ba za ka tashi ka tafi ba ka kar a zuwa tsaida maka abubuwan ka ko? Ni kuma sai nake ganin da dai na tsaya ko idan jikin nata yayi sauki ta samu lafiya kin ga yana mayar da ku gida. Kar ka damu na kira umman ta ma ta ce mun ga ta nan za ta ƙara so in ta zo sai in bi su sauke na gida ko? To shikenan tunda kin ci haka. Sai dai kuma ina neman wata alfarma guda ɗaya ga miki. Alfarma kuma? Kwarai kuwa. Nan baki nake so ke bani. Ka dai matsa. To, ya lai. Gashi. To kin gani? Kin ga yanzu dama ko ba kuma ya dole in damu. Ko? In kira in ji a jikin nata. To shikenan. Na gode Allah ya bata lafiya. Amin ya Allah na gode sosai. Sai mun yi waya kenan. Sai mun yi magana. A umma, san da zuwa. Umma, da wannan likita ya ce kar a tashi ta saboda ya yi treatment nata. Subhanallah. Ya aka haka ta faru? Wallahi ni kaina umma ban sani ba. Ina zuwa ta yanke ciki ta faɗi shine muka kawo ta asibiti. To ai ko ba ta rabo da inhaler a tare da ita. Wata ta kai na san da fitowa. Yawa sannu. Jamila, ba na son yawan yawon nan da kike yi. Kina kaiwa har dare dan Allah, dan Annabi duk inda kika je, ki dinga dawowa cikin gida. Ki daina yin irin haka. Umma, ba fa yawo na je ba. Laila ce ba ta da lafiya muka kai ta asibiti. Shi yasa kika ga na kai dare. Amma ai sai ki kirawo na a waya ki sanar da ni ko dan na sani. To na yi kuskure ki hakuri insha Allah za a gyara. Allah ya sa. Na gaji da maganganun da mutane suke faɗa a kanki. Dan Allah, dan Annabi ki dinga natsuwa kina jin magana a rayuwarki. Ki daina yin irin haka. Kullum mutum a rinka mai magana. Umma, idan kika biya ta maganganun mutane ba za ki taɓa yin rayuwarki da kike so ba. Su kullum burinsu su sa ido su ga rayuwar take tafiya. Allah shi ya san zuciyar kowa kuma ya san me aikata daidai. Don haka ki rabu da su kawai tunda da ke kin yarda da ni. Kin ga me ya saura? Jamila kenan. Siye da mutane fa a duniya ita ce take bin ka har idan ka mutu. Idan alkhairi kai, idan shari kai haka fa zai ta bin ka fa. Tsakani da Allah ke kullun ke dai ba za ki dinga jin magana bane ba? Haka ne umma insha Allah zan kiyaye. Allah ubangiji isa dan nabi'in rahmati. Ha, me yake damun Laila? Wallahi umma Asma ta ce ta tashi kuma sai ta manta in ta a gida. Allah sarki ubangiji Allah ya ba wa Laila lafiya. Dan Allah idan kin je ki ce ina yi mata sannu. Insha Allah umma zan faɗa mata. Allah sarki yarinya arziki. Ciwo ya kwantar da ita.
Hakim. Hakim. Hajiya. Me yake damun ka ne? Wallahi ba komai Hajiya. Kawai dai ina da jin bacci ne. Ba komai. Ba komai Hajiya. Ga fuskar ka nan duk ta canja. Idan ka yayi ja. Yanayin ka ya canja gaba daya sannan ka ce mun ba komai? Ai Hajiya, maganar da muka tattauna karan jiya ne. Ita ce ta sa har na kasa ma bacci. Kai Hakim, gaya min gaskiya. Maganar da muka tattauna bata isa ta hana ka bacci ba. Wai me ke faruwa ne? Ka gaya min gaskiya. Ina kuma za ka je baka ci abinci ba? Ina so Hajiya. Ina dawo na ci abinci. Ƙawata 'yan sandan nan ku sun ƙara neman ki? A'a, ba su sake nema na ba. To Allah ya saka su ƙara neman ki. Amin ƙawata. A'a, lafiya kuwa kike tsinka baki? Wallahi abin da Bahari tela ya min ne idan na tuna raina yake bala'in baci. Jamila na yi tunanin kin ce kin haƙura da maganan nan. Haka dai kuka ɗauka kuna tunanin na haƙura, amma wallahi ba haƙura ba sai na yi ramuwa. Dan Allah ki yi haƙuri ki manta da zancen nan, wai me yasa kike da bala'i ne? Masifan ki yayi yawa. Jiki da Allah a nan gurin sai ka ce masifar ta ba ta muku rana ba. Da Allah zo mu tafi. To ki dai ringa haƙuri, ki ringa haƙuri Jamila, ki ringa haƙuri da rayuwa. Ni abin da yake damuna, umman mu ne ta nace wai sai ta haɗa ni da 'yar ƙanuwarta. Amma idan ka duba zaren ba kalar yadda yake ba. Wato Hakim, wato ma bari na ma kai ina ta zuba kana kallo na. Da kai aka yi wa haka, da sai ka fi kowa masifa a nan. Hakim, Hakim magana nake yi. Haba Hakim. Wai Nura me kike cewa ne? Au, baka san ma me nake cewa ba. Ka bar ni ina ta surutu. Wai tsaya tukunna, wai me yake damun ka ne? Nura. Tunanin matar da nake fata ta zama mai mata nake yi. Ban gane ba. Jiya Allah haɗa ni da wata baiwa Allah a cikin restaurant. To. Kuma ina ganin ta na ji cewa ina son ta, sannan a jikina na cewa wannan ita ce matar da zan aura. Ikon Allah. Amma kuma ka san me Nura? A'a ban sani ba. Wato da ƙyar ma na samu yarinya ta bani nan bata. Sannan bayan na je gida ne ta kiranta a waya. Wayar ta ki shiga. Hakan ya samu har na kasa bacci. Dama akwai abin da zai iya ana ka bacci Hakim? Wato ni ma da na yi tunanin babu. Amma kuma cikin ikon Allah da mamakin da na yi, sai na ga al'amarin ya fara canjawa a daren jiya. To, Allah ya sa dai ba ran number ta baka ba. Amin. Sannan kuma ni na fahimci cewa idan fa ina son hankali na ya kwanta, dole sai na nemi wariyar na a duk inda take. To ita ina za ka fara kenan? Karka da, na san ta inda zan fara. Duk da ka tashi farawa, ni kuma zan yi maka rakiya. A halin yanzu dai ni ba na son duniya ta san ko wani ya san halin da nake ciki. Ok, a takaice kana nufin dai bani da sirri ko? To, idan dai har ka haka ka fassara abun, to shikenan sai in ce hakan ne. To.
Dala ƙarfin jikin. Wallahi jiki alhamdulillah Jamila. Ta Allah ya ƙara sauki. Amin ya Allah, na gode sosai. Okay. Jiya akwai wani hanya da ta faru da wani saurayi da ya zo da 'yan mata guda biyu. Okay, yes, the man that bought something and nearly ran away. Yes, but one woman stopped him. Yes. Yawwa to wannan yarinyar ita nake nema. I don't understand, sir. I mean that girl that stopped the guy. So I'm looking for her. Okay, yes, she used to come here regularly, but not before. Not as before, sir. Okay, understand. Okay, no wahala. You can bring me in yours. Okay, sir. Thank you. Okay, thank you. Yes. Yeah. Assalamu alaikum. Barka dai, doctor. Ya aiki? Ya kuma masu jiki? Masha Allah. Masha Allah. Doctor, na zo gurin su Lela ne. Ok, Allah sarki, Lela wanda kuka kawo? Ƙwarai kuwa. Na gane. Jiya maka sallama Lela. Kai. Shikenan bana da wani hope. Me yake faruwa? Wato, doctor. Jiya akwai wata ƙawar Lela wanda ta rako ta asibiti. To, wallahi na samu na karɓi lambar ta. Okay. Amma kuma da na koma gida har dare ina kiran lambar nan amma ba ta shiga. Ok, Allah sarki. Ai an riga an sallame su jiya, sai dai akwai taimako ɗaya da zan iya yi maka. Yawwa, to dan Allah doctor, ta yaya zaka taimake ni? Taimakon da zan yi maka shine ni likitan gidan su Laila ne. Dukkan abin da ya shafi lafiya na bangaren gidan su Laila ne nake kula da shi. To kaga dole na san su kenan. To masha Allah, to dan Allah doctor. To taimakon da zan yi maka shine cikin biyu za ka zaɓi wanda ya fi maka. Adireshin su zan ba su kaje, adireshin su zan baka kaje gidansu ko kuma lambar su zan baka. Ai ina ganin duk wanda kai ma yayi. To shikenan ba matsala insha Allah. Ba da amma. Yanzu ke dai kin dage ba za ki sa layin mutumin nan ba ko ba za ki kira shi ba. Ba zan sa ba kuma ba zan kira ba. Kin san dai ba kyau wulakanci, ki bar wulakanta mutane. Ni ba wulakanci nake masa ba, kawai dai saboda wani ni ba zan yi abin da bana so ba. Gaskiya dai ya kamata ki kira shi ki san da me ya zo me yake so. Sannu uwata. A'a, to ki yi hakuri fa. Abin ya kai da hakan. Yawa. Rukayya menene yake faruwa ne? A ba komai umma. Ba wannan lafiya lau Jamila. Gaskiya ni dai sai na faɗa. Dan Allah ki gaya mu Rukayya menene yake faruwa? Menene? Kawai sai ka burma kofa ka shigo. How are you? I'm fine. Ga ka mutum har mutum. Ga shi kayo sutura mai kyau amma kuma wai kawai turancin nan baka iya ba, baka je makaranta ba ne? To na ga tambaya ta kai ya nake. Kuma na baka amsa. Ni ba wannan na tambaye ka ba. Ce maka ne waye kai din. To ai dan zaka tambaye ni waye ni. Cewa za ka yi who are you? Ni za ka koya turanci? Na yi university, na yi secondary, na yi primary. Yanzu nema nake yi ma a nema min naziri mai kyau in je in karasa digiri na a can. Shine za ka zo ka ce min wai ni za ka koya turanci? Allah duk kai kadai. Haba mana. Tabbida. Cewa na yi kai ɗin waye? Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. BBK Data. Yes, BBK Data. BBK Data. La BBK Data. Da zarar ka kalli nishadin fuskokinsu ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishadin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishadin ka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data ƙarshen tabbas. Yes, BBK Data. BBK Data ƙarshen tabbas sau.
Daddago. Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan sai in ga na nawa ne. Ok to. Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun koya ba na son wancan matan ta gani. Inan sama. To. Barka. Ya barka dai. An kwatanta min shagon nan an ce ku ne kware a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne na ga abayoyi sosai. Kwarai da gaske wannan haka yake. Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa. Allah sarki. Yanzu kin gano sirrin kenan. Sosai ma ana ce da buguzin. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga makoyar nata ka gaya maka cewa ta daina yin ƙarya. Ai kin dai ji sakon ki ko? Saboda ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan. Kuma daga yanzu ku sani rantsattun abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada leɓe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai namba B356 kusa da Custom Barracks a Haji Camp a birnin Kano. Ridana, Kaduna Abuja. Shin ɗaya ai ba haƙori da sanyi jiki. Salamu alaikum. Mudansil amburazan da ka biɗa. Wannan ai mai sauki ne. Akwai inda za a je da kai saka mu a babur. Yawwa barka dai. Baka da. Na gajiya. Na gajiya. Allah ina zan je Mudassir Brothers. Iko sai rabbana. Shi macen zai je. Ni ma can naka biɗa. To. Zo mu je. Shin agwagwa ga buje ka biɗo min. Yawwa ga yan gari. Salamu alaikum. Baka da. Malam. Ina gajiya. Daga Katsina nake. Musamman nazo zan je Mudassir Brothers. Hanya mafi sauki nake nema. Ni ma daga Niger nake zan dangano Mudassir Brothers. Nake da ala malam tambaya nake. Nake Mudassir Gurasa. Mudassir Gurasa ne. Yau me zaka je kayo kai? Wannan take kan zata ne. Wannan ita ma take wannan yake kan zahi. Ni ma shi yasa nake go in je. Can gurin Mudassir din? Kwarai kuwa. To abinda za a kun san wani abu. Ba zan kyale ku wuce ku kadai ba. Ni ma zuwa zan cire kayan nan. Gani gaskiya muka kai ne. Kadai ku bari sai gobe ko? Dan Allah ta ji yau muke so waje. To yanzu kamata yi ka zaba mana ina ya kamata a ci mun je. Akwai inda zamu je, zaka sha mamaki. Albishirinku jama'a, domin jin daɗin ku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna thick and creamy with crumbled biscuits mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki. Banana ni shine zabina. Sweetened yogurt shine zabina. Vanilla aidar ne. Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓo. Ni kuma strawberry. Classic coconut shine zaɓina. Ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumbled biscuit na Rufaida ba, ya jarraba. Sannan kamfanin Rufaida yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro da kuma Hadeja Road da ke birnin Kano. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Amarya barauniya mai sacar dukiya ta sace zuciya. Soyayya rafiya a tafike da zuciyar mijin barauniya. Gaskiya ne hakan na gane ba mai min tankiya.
sai da halin nagarta ko tarin dukiya. In yayi kamu farar da yake sa ciwon zuciya. Mijin barauniya soyayya masa rawani a zuciya. Mijin barauniya bayan ya saki mata barauniya. Ƙaunar barauniya ta zama so ta sace mar zuciya. Amarya barauniya mai sacar dukiya ta sace zuciya. Soyayya rafiya a tafike da zuciyar mijin barauniya.